Room service. There's something we just want to give you people. Well done. What? You? Sorry. Duk abin da na miki, duk abin da nake baki. Ya hakuri. Dama na sani. I'm sorry. Sorry. It's the devil's work. It's the devil's work. You don't touch me. Sorry. Don't touch me. Sorry, I'm sorry. Don't touch me. I'm sorry. Where's my khaki? Honey. Where's my khaki? Sorry, please. Honey, I'm sorry. Don't touch me. Don't touch me. Don't Don't take kibarin ga miki. I'm sorry. Can't you upset me? Don't touch me. Don't come close to me. Give me my khaki. I'm sorry. Don't touch me. Baby, I love you. I'm sorry. It's a mistake. Me? You love me? You love me? Devil's work. I love you, baby. Me? You know I can't cheat on you. He's my You know I driver. can't cheat on you. Oh my God. You not shiga. Which one be na shiga uku? Na shiga uku. I'm in trouble. Eh? I'm in trouble. Sorry, sir. Why are you? Dogo driver, why will you do that? Sorry, sir. It's Madam. Sorry, sir. It's Madam. Sorry, sir. It's the devil's work. Kai. It's the devil's Am I kid? Kid? Sorry. Me ne ban baki ba. For a second for a kid, Eh? I'm sorry. I'm What? sorry. I'm sorry. I will not do it again. Forgive me. I'm sorry. What you not want to? Will you? Oga I'm sorry. I'm sorry. Just be calming down. Just be calming down. I told you to be calm. My driver. Sorry. I'm very sorry, sir. Sorry, sir. I'm sorry. But women, why are you people like this? Eh? Why are you people like The this? devil's work. Devil's waiting. Eh? The devil's work. I'm sorry. So you wear something like this, come out like this. I don't. Why will you people? Is it anything you want your husband to do for you? The man told me how he explained everything to me. I'm sorry, sir. I'm sorry. Help me and beg my husband. I'm sorry. Baby, I'm sorry. Me ne ban baki ba. What did you ask? I haven't given you. Na sani. Kana mun kokari. Whatever you want. Ko me kike so. Kana mun kokari. Har gidanku da ƴan uwanki. Your siblings. Your brothers. I know. I'm sorry. I have. Calm down. Sorry, sir. I'm sorry. You don't tell me sorry. Don't ubanka. I was deceived. Deceived? The line I get maka is devil. I was on my own. No, I don't even know what. Shi shedan ne shi ya jaki ya kawo kina? Ah. The devil drag you? You. Abun kunya. I'm sorry. Abun kunya? Za mu haɗu da ke a gida. Hakuri, Baba, hakuri. Don't touch me. I'll know how to deal with you. Don't touch me. Don't touch me. Please, I'm No. Calm down. Please beg me. Beg waiting. See what you have done. You are telling me to beg you do something like this. Please, I'm sorry. What is this? You like this man more than your husband? No, sir. No. Eh? No. You don't like this man more than your husband? No. So why? I don't know what came over me. You don't know what came over I you? don't know what came over me. I think it's the devil. Who is it? Now who is the devil? Are you seeing the devil? Abi, you are the devil. You initiated by yourself, not the devil. Now you are the devil. Between you and your husband. So you like your husband driver than yourself. Is it not? I can never like my driver more than my husband. I'm sorry. I'm sorry. The decision is up to you as a man of the house. So this is, I don't know what to say, but actually it's a lesson to some people. Like it's good. You see some people's we have drivers. My people have driver now, and they were genuine with their people. They cannot even look at their madam face at all. Talk more of this. The initiation, and madam not initiated. If madam did not tell the driver will not have the audacity to come because he knows say the madam could go report him to Oga, so he no go there. Now you do him. Now you plan everything. But you have to know that you are married, and you have to respect your husband. You have to respect your own people, respect your husband people. What you have done is not okay. I know you have learned, you are going to learn. I don't know whether this man is going to forgive you or not, but I just want you to learn from this.
If your husband allow you to be enter Okada up and down now, you will be shouting, telling people your husband is not helping. Your husband provided vehicle and bring you people, a person that will be taking you from one place to another. You will not take advantage of that. A little advantage. You know, a lot of people have to learn from this video, and I know a lot of people have to learn from this because it's happening. It's happening, and many people don't even know that it's happening. If you don't try to go inside to go and check it. So as you are watching, don't just watch alone. Just for a lot of people to watch and learn from it. So, Madam Oga, now you know how you go fit run and no, calm down, just calm down. No, it's not. Wato ƴan uwa a kodayaushe idan na ci karo da irin wannan abubuwan da yake faruwa sai na shiga tunani na kan rasa meye mata suke so. Yanzu idan ka duba wannan da aka kama ta tare da shi wannan direban nata a yanayin fasali, wallahi ko a yanayin kyau da sura da Allah ya wa wannan mijin nata, wallahi ko kama kafarsa wancan bawan Allah bai ba. Hasali ma shi direbansa ne, amma ka duba yadda ta ɗauko shi ta kawo shi hotel don kawai su masha'a da shi, don su sheke aya tare da shi. Mijin nan nata ba abin da ta rasa a gurin shi, duk abin da take so yana mata, har tambayar ta yake yi, me kike nema, me kika tambaya a gurina wanda ban miki ba, wanda kuma ba na miki. Da bakin ta ce kana mun komai. So sai ka rasa mata wai me yake damun su ne. Kawai ni fa ina ganin gaskiya, wato su mata wasu irin mutane ne wanda Allah ya yi su. Duk kuɗinka ba zai sa su so ka ba, ko su zauna da kai su riƙe ma amana. Haka zalika duk mulkinka ba zai iya sa su so ka ko su riƙe ma amana ba. Duk talaucinka ba zai sa su so ka su riƙe ma amana ba. Illa iyaka akan samun kalilan daga cikinsu, tunda ba za a ce gaba ɗaya mata ba. Akan samun waɗanda halayensu gaskiya ba haka take ba. Ya kamata a ce duk wacce ta samu ta yi aure to ya kamata ta riƙe wannan mutuncin auren nata, ta kare haƙƙin mijinta. Shine babban abin da zai cece ta a wannan duniya da kuma ranar gobe alkiyama. Kamar yadda 'yan uwa muke kawo muku labarurruka a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna gidan ɗan ligido, wanda yake a dandalinmu na YouTube mai suna gidan ɗan ligido TV, ko kuma ku searching ɗin channel ɗinmu mai suna gidan ɗan ligido a dandalin Facebook. Muna wa kowa fatan alkhairi, fatan Allah Ubangiji ya tsare zuciyarmu, kuma kukan kurciya jawabi ne. Muna kawo muku irin wannan bidiyo ne domin ya zama darasi ga mu 'yan uwa gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mu, ya raba mu da son zuciya da hangen abin da ba namu ba. Ya 'yan uwa, ina mana fatan kowa ya sha ruwa lafiya, tare da fatan Allah Ubangiji ya karbi ibadunmu. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin bayan da zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya karbi tubanmu, Allah kuma ya kiyaye mu, ya kiyaye bayanmu. Allah ya sa waɗanda suke da niyyar aikata irin waɗannan abubuwa mata, Allah ya sauya zuciyarsu ta koma ga tsarkakakkiya, inda idan sun yi aure za su zauna su kare mutuncin mijinsu. Ina wa kowa fatan alkhairi, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Gidan ɗan ligido TV naku ne, namu ne. Muna wa kowa fatan alkhairi. Masha Allah.